a zaki ni ba na son wani zance wani shige fice soki burutsun kamo can kamo nan ba son shi nake ba. Ka siyi akuyata ka bani kuɗin in je in yi uzurina da kuɗin shikenan. Idan ya so duk ma abin da zaka faɗa min sai izo daga baya. Ba so nake mi ta yawan zantuttuka da kai ba. Garban ƙauye kai da aka san ka da siyan kadara ka ajiye yau kadara ta ka dauko zaka siyar? To ai duk wanda kaga ya kona rumbu shine wanda ya san inda toka take tsada. Tun da kaga na kamo kadara ta zan siyar na kuma tattara 'yan ƙananan kadarori na duka na siyar to ka san zan yi wani abu wanda ya fi min wannan kadarorin amfani. Mafarki na nake so in tabbatar da shi ra'ayal aini in ga mafarki na a gaske a tare da ni saboda in baka sani ba in gaya maka ni ka san matsala ta ni ba a sirri da ni duk lokacin da na ga wani abun ci gaba to sai na gaya wa jama'a domin su ankara da shi su zo su shige shi. Kwarai da gaske. Ba ka da labarin baby kishu kashi tokun mafi daraja a duniya a yanzu wanda ake da hasashen in ka siye shi ka rike shi nan da wani lokaci ni kai na fa buri na kenan sai dai ku ji garin nan ana kwada min jiniya duk inda na kutsa ana zabga min jiniya da haka ga akuya ta siya bani kuɗin. Garban ƙauye kenan. Ai mutunin mun dade a wannan tsarin mu baby ki shuka shi. Ai kuɗaɗe na gaba ɗaya tun nake ɗiba na loda su yanzu ma tsayuwar da ka gana ya anan wasu kuɗi nake jira a kawo mu in ɗiban ƙara zuwa in lafta su a wannan. Wai kana nufin kai ma wannan harkar ta baby ki shuka shi ta zo maka? Tun yaushe? To ni na zata duk garin nan ba mai wayo na ni kaɗai ne na san baby ki shuka shi. Ashe kuma kun san shi. Kuma wani abu da zai baka mamaki a wannan baby ki shuka shi sun zo da tsare-tsare abu ne wanda ba cuta ba cutarwa. Ejen ɗinsu suna hudda da mutane cikin aminci da amana su za su koya ma yadda za ka je ka siya abin nan ba a wajen wani za ka je ka siya ba wallahi za ka yi ka je ka siya shine abin da ke daɗaɗa min zuciya da shi wannan baby ki shuka shi. Kuma ni kai na baka ji abin da ibani mamaki shine lokacin da na zo zan siyi wannan baby ki shuka shi din aka bani labari akan wannan tokun mai daraja da aka ce min ga ejen na ɗauki lambar waya na gabza musu waya jira nake yanzu wani ya ce kawo kuɗin ka musamman ce na kiya ba zan kawo ba sai na ga an kwatanta min yadda zan siyi abuna da kaina kuma na siya kuma yi min amfani to da haka ina da yaƙinin cewa ni buri na ga jama'a sun tsira sun sami yadda ya kamata shi yasa da gwalli da ɗan isibulle da alitini iyalina da ɗan tuwo da jangwala gwada mai jan kai a da nan ke to dai kowannen su na ebi kuɗaɗensa na siya masa kuma alhamdulillah tun yanzu mu mun ga amfani. Allah sarki da haka yanzu zaki siyi akuya ta a ban kuɗin je in jibga baby ki shuka shi. Ka Garban ƙauye ni fa ba so nake mutane su yawa a harkar nan ba ni kuɗi na ɗiban su nake na je na lafta su a wannan baby ki shuka shi to kunne mai daraja in je in samu kuɗaɗe na ba tare da kowa ya sani ba sai dai a ga ina walwala. Au saboda kai ma zaka siya shi ne ba zaka sai kadara ta ba? Idan to kai da ka san fa ba fa dabbobi nake siya ba ni ba harka ta bace ga harka ta can. Shikenan ai ko za ku ga salalan tsiya sai na gayyato mutane wallahi tallahi sai na kurma muku ihu in ye kuwa jama'a su zo su siyi wannan baby ki shuka shi din su rike an fi son ka siya ka rike ko ai arziki ku kadai da mutane a ku yi kenan abu izo gurin ku ya zo kenan to no dying now say next time sai hakuri ide fire no feeling cool billahi lazi Allah ya tabbatar da amin amin muna jiran ka ko ma baka addu'a ba Allah ya tabbatar da alherin baby ki shuka shi zari amajiniya zama daren mai ciki ta samu katifa. Domin neman ƙarin bayani akan baby kishu kashi tokin mafi daraja a faɗin duniya da ma ko'ina da ina wanda masana harkar crypto suka taru don tantance shi da tabbatar da ingancinsa wanda idan har ka sai wannan tokun na baby kishu kashi ka rike to fa shi ma zai rike ka. Domin neman ƙarin bayani da kuma kallon ta yaya za ka iya samun baby kishu kashi ka shiga description na wannan bidiyon da muka yi ko kuma ka ɗauki namban waya da take kan wannan screen ɗin shiga description shi zai baka damar haɗuwa da dimbin mutanen da suke tare da wannan token mai daraja baby kishu cash naku Garban ƙauye ni ma sai baby kishu cash.